na fito na ce annabawa har annabi Muhammad an haife su da shayi. Wani fito ce ai ba haka bane, ba wani annabi da aka taɓa haihuwarsa da shayi. To kaga shi ba malamin ilimi bane. Malamin ilimi baya karyatawa. Sai dai ce da Allah ina fatawa a wani littafi ne. Inda akwai sai a ce ga littafin. In babu sai a ce eh to babu an janye magana. Haka ne ko ba haka bane? To yanzu kaga ga littafin ja, shi sa ma naki faɗa sadaka. Nace ja za a yi dan aje. Idan na ja in ya san littafin ya tafi duba. Haka bane? Yawa walida makatunan min al-anbiya salasata ashara, an haifa daga cikin annabawan Allah su 13 makatunan, wannan aka yi duk da kace aka haife su. Na ɗaya Adamu, annabi Adam. Kaga annabi Adam na kun fa yakuni ne. To kaga in yana da fusa ma zai ce to ai dole ma za a samu. Shi annabi Adam da kun fa yakuni Allah ya kirkire shi, ya halicce shi, kawai sauko da shi aka yi sama. Kuma ya zauna aljanna shi da matarsa. Ko ba a aure sai an yi kaciya. Mai loba ba yin aure. Loba shine wanda bai maka kaciya ba. To sai mai kaciya. To shi Adam an kai shi aljanna, Allah ya haɗa shi da matarsa aljanna. An gane? Sannan aka sauke shi a duniya. To da kaciya aka haife shi. To kace babu. Kaga ɗaya kenan. Wa shi su. Annabi shi su ɗan Adam. Da aka Hawwa'u ce ta haife shi. Ta yi biyu 20. Bata taɓa haihuwa guda ɗaya ba. Sai akan annabi shi su. Shi kuma dalili za a ɗauko sirrin hasken Allah, hasken annabi Muhammad. Za a sa shi a jikin shi kaɗai za a haife shi. Shi sa shi kaɗai izo duniya. Amma ya fi duniya da abin da ke cikinta. Domin sirrin Allah, ajiyar Allah tana jikinsa. To da kaciya aka haife shi. Ta ji biyu. Wa Idrisu. Akwai annabi Idris. Wannan duk halitta ba wanda ya samu abin da ya samu. Sai wanne? Na'am. Wa Nuhin. Akwai annabi Nuhu. Shekararsa 50 haka Qur'ani ya faɗa. Amma da yankan kaciyarsa izo. Mahaifiyarsa Wil'a ta haife shi. Baban Salamu ku karɓe shi 7 da haihuwa sai aka kaciyarsa ma. Ta warke har da yankan cibiyarsa. Annabi Nuhu dan Lamu. To ya kai masa babawa bace? To wannan an haife shi gun ya warke ma an yanke kaciya an mato yaya. Ka ce wannan babawa bace? Kuma haka hada abin da dan tinkiya da Ali. Ba fusaha. Rashin fusaha ce. Babawa bace? Haka zuwa asibiti kana gani a ce hai mahaifa ce. In fa ma ta zuki jinin matan mutuwa take. Shirya. Ba ka ce babu ita ma. Ke a cikin mahaifiyar babu, a cikin yaron babu. Wa zai wannan tsarin? Ba Allah bane? To, sai wa Samu. Akwai annabi Samu. Annabi Nuhu ya fi yansa, akwai Hamu ya fi su Kan'ana. Kan'anan wancan ya hallaka a ruwa. An gane? To akwai ɗayan. To akwai a cikin 'ya'yan akwai annabi Samu, da annabi na Allah. Shi samun daga cikinsu. Da kaciya aka haife shi. An gane ai. Na'am. Wa Lutu. Akwai annabi Lut. Annabi Lut shi ma da kaciya aka haife shi. Iyayensa ba su yi masa ba. Ka san da ake yin an ɗauko yaro za a masa a ga an yankan kaciya ya warke. Cibiyar ta warke haka ake ganin su. To sun san wannan yaron ɗan baiwa ne. Akwai wani abu zai zo a tare da shi. Ko ba haka ba? Na'am. Wa Yusufu. Akwai annabi Yusufa. Ɗan annabi Yaquba, jikan annabi Ishaqa. An gane? Da aka haife shi. Na taɓa gaya kyau guda 100 ne. Allah ya ƙirƙiro kyau 100. 99 imanna annabi Muhammad. Wato in Allah ne da kai fa kawai a sallama ma. Allah da annabi yake yi. A ce kyau 100 ne 99 ya manna a jikin annabi. To a jikin wannan annabi zaka sami illa. Ko za a same ta. Komai nasa Allah ya tace ya tsarkake shi. Yau mutane suna cewa kaza a gun annabi. Sai wa Musa. Da annabi Musa shi ma kaga shi ma Musa aya ne a kansa. Annabi Musa ɗan Imrana, ɗan gidan Yohanasu, da Fir'auna yanka mutum 150 yana neman Musa Fir'auna. Kawai kan Musa yake kashe mutane. Sai da ya gama Allah ce Jibril ya gama, a gidansa za a haifi ɗan.
kuma shi zai sha mana da shi ya girma. To kullum abin da ake son mutum ya rinka ganin ayoyin baya. An yi aya a baya, kar ka sake waccan ayar da aka yi a baya kai baka kula da ita ba. An gane? Allah ka tsare mu. Aka yi annabi Musa da yankan kaciyarsa da yankan cibiyarsa. Sai wa Shu'aibu da annabi Shu'aiba wanda yake a Madayyana. Shi ma haka da yankan kaciyarsa aka haife shi. Wa Sulaimana Da annabi Sulaiman dan annabi Dauda. Yawwa. Wa Yahaya Da annabi Yahaya dan gidan annabi Zakariya shi ma da kaciya aka haife shi. Kuma sadda aka haife shi ma iyayensa duk babansa ma a kima ta zama. Ta daina haila ta tsufa. Annabi Zakariya ce Allah ka ban wani majibanci sai Allah ya ce za mu baka da sunansa ma Yahaya. Ya zo gaya matar sai ta ce wai kuma zai yi ce Allah ne fa. Na'am. wa Isa da annabi Isa dan Maryam shi ma duk mun ji kissarsa da inda Allah ya rinka sarrafa shi shi ma da kace aka haife shi wa Muhammadu Rasulullah da jagoran waɗannan annabawa annabi Muhammad to duk waɗancan annaban baka taɓa jin wani ya zo ya soki nasu tsarin ba sai wannan wai kake ma al'ummarsa wai kai zaka wannan magana duk ga sunan to annaba ne da ka ce aka haife su da yankan cibiya kuma annabi Isa ma ba ruwa ba faya ba jini kama su aka haife shi to me ba Allah bane Allah ne fa kuma yace inna masil Isa inda Allah ka masal Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun yakun da ya tara ka ja Allah wallahi Allah ce ya abu ka rinka tunanin ma ba zai iya ba na ga muku billahi allazi la ilaha illa huwa daga nan duniya zuwa al'arshin Allah daga nan ƙasa zuwa ƙasa ta bakwai a sakan Allah zai iya baje ta a sakan zai da sabuwar fil wacce ba wancan ba ba gwaninta ba ce kun bai kun da shi ba in ya ce kun an gama haka tsarin shi Allah din yake to duk wanda suke musu da wannan abun na Allah ko ba su da tauhidi ba su fahimci Allah ba wannan yace in halitta sama da ƙasa ta taru tafi da ta ɓoye annaba da mala'iku kaf sun bauta min Allah ce ni ban karu ba yanda kuka saman Allahu haka nake Allahu ba a daɗa ni ba a rage ni to kai wanne ma wannan kashe ne me za kai in kana ibada yi kokari Allah ya karba dena cewa wani kafiri wani kaza ne ina ruwanka wallahi duk da za a koma yanda Allah ya faɗa wallahi zaman lafiya za a yi wai mutum wai sai ya faɗi wannan zai suna sai ya faɗi wannan zai samu kuɗi wannan suna Allah wadaransa